Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fara gudanar da ayyukansa yayin sa shiga gidan gwamnati. Yadda Abba Kabir Yusuf ya rushe gurare da yawa. Yayin da Abba gida ya fito tsakar dare ya ce rawul ɗin gidan gwamnati ya yi kan hanya da yawa. Yayin da Abba Kabir Yusuf ya sa masu rushe suka rushe gurin. Yayin da yake cewa zai sake sabon ƙayata gurin. Yadda Abba Kabir Yusuf ya nuna hoton gurin da zai ƙayata shi. Yadda mutane suke cewa Abba Kabir Yusuf bai adalci ba da ya rushe wannan rawul din. Bai ga lafin da rawul din yayi ba mai isa Abba Kabir Yusuf zai rushe. Yadda mutane suke cewa ga Abba Kabir wannan gwamnatin tashi ta Allah ya isa ce. Domin mutane sun fara mai Allah ya isa akan rushe-rushen da yake. Gwamna Abba Kabir Yusuf bai ji haushi ba domin mutane suna zagin sa kuma ya ce zai ci gaba da gudanar da aiki. Dama tun kafin yawon mulki sai da ya faɗa. Zai ci gaba da rushe guraren da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ishewa da mutane da kuma guraren da aka siyar na haram. Yadda gawuna ya fito yake zagin Abba Kabir Yusuf akan rawul din da ya rushe na gidan gwamnati. Yadda mutane suke zuwa cewa su fa ganima suke ci ba komai ba. Abba Kabir Yusuf ya ji daɗin rushe gurin da ya yi yayin da wasu suke cewa abubuwan da yake yi bai kamata ba. Yadda mutane kuma sun ƙara da cewa duk abubuwan da Abba Kabir Yusuf ke yi wani gwamnan ma tun kafin ya yi yayi. Yayin da Abba Kabir Yusuf ya fito yake gaya jama'a da bakinsa rawul din ya hau kan hanya da yawa ne shi isa zai sake sabo ya sake yin wani. Yadda gidan gwamnati ta fito take cace kuce akan abubuwan da suka faru akan rushe rawul din da Abba Kabir Yusuf. Gwamnatin da ta sauka ta fi yin magana a kai yayin da gwamnatin Abba gida kuma ta yi shiru da bakinta saboda ta san ita ce akan mulki. Rushe-rushen da Abba Kabir Yusuf ke yi ya ce akan ka'ida yake yin su saboda yadda ya je duba abubuwan da suka kamata a yi ne yake gudanarwa. Masu sauraro barka da warhaka, barka da sake ziyartar channel nan ta mai albarka. Dan Allah dan Annabi shigowar ka farko cikin channel din nan, kar ka manta da dangwala mana alamar nan ta subscribing da alamar sanarwa domin samun zafafan labarai da zaran mun dora. Yadda Abba Kabir Yusuf ya rushe guraren mutane. Masu sauraro anan zamu dakata, subscribing da alamar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu akai-akai.